Tofa babbar magana sakin da fitaccen jarumin Kannywood Adam A Zango ya yi wa sabuwar matar da ya aura wato Maimuna. Babu shakka a yanzu haka wani al'amari dai ya fara jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, kasancewar irin yadda mutane da dama ke bayyana cewa shin Zango ku kansa kalau yake daga yin aurensa matar ko haihuwar ba ta ba har ya sake ta. Shin menene babbar matsalar da ya jawo wannan al'amari? To masu sauraro dai a yanzu haka sai ku gyara zama tsaf da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin kaɗan daga cikin irin tattaunawar da aka yi da matar ta Adam A Zango wadda ya saka din, sannan ku kuma ji irin abubuwan da suke faruwa tsakaninta da shi, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas jarumin Adam A Zango shine ba sa da gaskiya, duk da kasancewar masu iya magana sukan ce idan har kaga an yi saki to akwai laifin kowa a ciki, ba wai laifin mutum ɗaya ba ne. To ku biyo na har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin cikakken labarin wanda muke tafa da shi a yanzu haka dangane da sakin da fitaccen jarumin Kannywood ɗin wato Adam A Zango ya yi wa sabuwar matar tasa wanda ya aura, a yayin da ya bayyana mata cewa tabbas babu wanda zai raba su sai dai mutuwa, wanda mutane da dama sun bayyana cewa wannan kalmar ta yaudara ce kawai dan ganin cewa an samu an shiga daga ciki. To masauraro dai a yanzu haka sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon don jin cikakken labarin wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a kafafen sada zumunta bayan fitaccen jarumin Adam A Zango ya saki matar tasa, wanda suka jima suna fitar da bidiyon nuna soyayya ga junansu. Amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran waɗanda muke ɗauke da su ɗin da tsarar mun ɗora. Tabbas a yanzu haka dai bayan fitaccen jarumin Kannywood ɗin Adam A Zango ya saki sabuwar matar tasa wadda ya aura, kasancewar irin yadda aka ga sam ko kaɗan ba za ta iya aikata wani laifi wanda hakan zai jawo a ce an sake ta ba, kasancewar irin yadda take sakin sababbin bidiyoyi nata ita da 'ya'yansa wanda suke cin abinci tare suke kuma haɗa kansu, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas Adam A Zango sam ko kaɗan bai kyauta mata ba. To a yanzu haka dai babu shakka bayan tattaunawa da aka yi da tsohuwar matar tasa wadda ya saki, dan ba za a ce matarsa ba a yanzu haka, babu shakka za ku ji dukkanin irin abubuwan da ta bayyana, sannan ku kuma ji irin yadda ta ba wa mutane tausayi kasancewar fitowar nata daga gidan fitaccen jarumin Kannywood ɗin wato Adam A Zango, wanda hakan ya sa mutane da dama na bayyana cewa dama irin wannan auren na social media baya jimawa, a yayin da mutane da dama ke ƙara ƙalubalantar tsakanin auren da yake faruwa kan 'yan masana'antar Kannywood din, wanda hakan ya tabbatar da cewa dama akwai wani burinsu da suke so su cimma don su ga cewa sun cika ƙudurinsu. Hakan yasa suke dagewa tare da nuna za su zauna da su na har abada, sakamakon kasancewar irin yadda suke yaudarar su da manya-manyan kuɗaɗe da kuma kalamai masu amfani wajen ganin cewa sun zauna da su a rayuwarsu. Dama hakan na ƙara tabbatar da cewa tabbas mutane da dama fa sun riga sun canfa masana'antar ta Kannywood tare da ƙalubalantar ta kan irin abubuwan da ake aikatawa a ciki, a yayin da wasu ke ƙara bayyana cewa raunin zuciyarsu tare da irin abubuwan da suke, hakan ne yasa ba za su iya dannewa ba, suke ganin cewa a kan su abin da bai kamata ba gara su aure su na zuwa wani lokaci sannan su kuma sake su. Tabbas a yanzu haka masu sauraro dai me za ku iya cewa dangane da irin abin da babban jarumin Kannywood din wato Adam A Zango ya aikata akan sabuwar matar tasa kuma amaryar matar tasa wacce ya aura mai suna Maimuna, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas jarumin Adam A Zango ya yi da ya sanin sakin wannan mata a yayin da ya kasance yana mai auri saki. To masu sauraro dai ku biyo ni har zuwa bidiyo na gaba don jin cikakken rahoto da kuma irin abubuwan da matar ta Adam A Zango ta bayyana a yayin da aka tattauna da ita bayan ya sake ta, sannan ku kuma ji dukkanin irin abubuwan da suke faruwa. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka, sannan muna mai ƙara tunatar muku kafin ku wuce kada ku manta ku daure ku je ku danna mana subscribing din da ƙararrawa, domin ta haka ne za ku ringa samun labaran mu kai tsaye da kuma zafafan bidiyoyin waɗanda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun saki. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba don ci gaba da samun cikakkun rahotannin da kuma ƙara da zafafan labaran, sannan ku kuma danna subscribing din da ƙararrawa. Mun gode masu sauraro.